Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa a cikin wannan lokaci. A wannan bidiyon zamu nuna yadda ake samun 1 GB ko kuma 500 MB a naira 100, sannan in 1 GB ne zai zama a naira 200 kenan. Amma wannan data ana amfani da ita ne wurin WhatsApp and Facebook only. Sannan waɗanda ke amfani da beta talk plan ne su ne kaɗai za su iya amfana da wannan tsarin na wannan data. Idan kuma mai amfani da layi ba beta talk yake ba, to zai iya komawa beta talk. Idan za ka koma beta talk za ka danna *123# sai ka sa kira. Idan ka sa kira, daga nan options za su fito kamar haka. Sai ka zaɓi lamba 2 wato trip plan migration, sai ka sa sending. Daga nan sai ka zaɓi 1 shine beta talk. Idan ka zaɓi 1 za ka koma beta talk, shine sai ka ƙara zaɓa 1 migrate to beta talk. Wannan shi zai kai ka inda za ka koma beta talk. To amma tunda shi wannan layin kun ga shi yana a beta talk ne, sai suka sa sorry you are already on MTN beta talk plan. To sannan idan mutum zai sai data, idan za ka sai data za ka danna *55. Idan za ka sai data za ka danna *131#. Za ka sa kira. Idan ka sa kira zai kawo ka wuri kamar haka. Daga nan sai ka zaɓi zaɓi na uku social plans kenan. Zai nuno maka zaɓuka guda 11. Idan ba beta talk kake ba, zai nuno ma guda 10 ne kawai ko 9. To za ka zaɓi wannan na 11 wanda shine ake sai da MTN beta talk plan. Idan ka zaɓa, ga su nan an numa guda 3, ɗaya daily ta kullum, da ta weekly, da ta monthly. Ta monthly din ta watan ita ce a naira 100 kuma ake bada MB 500. Sannan ku tuna fa wannan MB 500 din WhatsApp da Facebook kawai take. Sai mutum ya zaɓi na 3. Idan mutum ya zaɓi na 3, sai ya zaɓi auto renew, wato za su ringa sai mai in ta ƙare, koko mutum zai ringa sai akai shine na biyan shi kuma. To sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Na gode.